Ya ce ban ganka a majalisa bane ba. Ai jiya ta fashe ba ta fashe wa kana da matsala. Ta fashe. Ga wani gidan ya tawo sai mu ga yadda za ka yi. Ka so wannan ka sai gidan waye baban ka kowa ya baban ka ba. Sai ka fada kana sa masa waya. Wai ka waro ba to wallahi ku gidan ku kasa ina ce ko gidan ku. Iya dan juma na. Kana miki magana tun daga nesa kina neman ruwa. Ke san waye ni kin ma ta sa'a na zo da miki magana ke neman ruwa ne. Kai ka san waye ni? Ka san ko gidan wace ce ni? To ko gidan wace ke ni na ruwa. Wace ke ta wuce wannan? Mutum ya zai wucewa akan titi ko ka tsare da shi. To wallahi barin baka wallahi su wani kaka ƙara ganin ko ba ni ba ko wata mace ta tsaya ka zo ka tare ta. Wa lalle ni kike wala soni ki turo wanda ki turo ina ruwa na kamare ni wallahi sai na ga me tsaya maka ina nan ko kudan gwanwa ina nan ko kun ma ke ba mun ce kai wannan ne kai ta gidan ku kun ma da ka zo karkiya ta ko idan mun kula wancan